Assalamu alaikum jama'a, sunana Hafsat Abdullahi Jos. An ce a rayuwa idan baka mutu ba, to baka gama ganin abin al'ajabi. Mutane sun rabu kashi-kashi da yawa. Wasu su saka dariya, wasu su saka haushi, sannan wasu su saka bakin ciki. Ni Hafsa ba zan taɓa mantawa da wannan rana ba, na wani abu da ya faru da ni, da wani amintacce na wanda na yarda da shi. Shi wannan bawan Allah na yarda da shi, na amince da shi, nakan bashi makullin mota ta yayi duk abubuwan da yake so duk inda zai je. Musamman na kan tashi in sayi abubuwa in mahaifiyar shi alkhairi. Na aminta da bawan Allah nan sosai. Sai ranar ina zaune nace kai bari in je ATM in cire kuɗi. Da nace bari in je in cire kuɗi sai ya ce min ai bai kamata a ce da ranan nan ki fita ba. Burin je in cire miki abinda za a yi yanzu, tura ta account dina. Sai nace a'a in baka ATM, a'a tura ta account dina. Sai nace mishi to shikenan, na ko gode. To ni abinda yake dore min kai anan shine na sha bashi ATM dina ni da kaina yayi abubuwan da yake so, in ma yana da lalura ta kuɗi shi da kanshi yayi da shi. Sai ce a'a wai in tura account din shi. Nace okay. Sai na tura, ina zaune gani gashi na tura kuɗin nan aka cire a nawa account din shi, kuma sai ga haske wayarsa ta yi alamun kuɗi sun shiga account din shi. Sai ni ce dan Allah kai sauri, kuma lokacin ga azumi, saboda abubuwan azumi da sauransu. Ya ce to shikenan. Bawan Allah nan tun da ya fita sai je dawo da wuri, ina ganin shi sai na ce to alhamdulillah, dama na so in ce maka da ka fitan nan ka biya wurin masu fruit ka siya min ka taho da shi, sannan ka yi kaza saboda kuɗin suna da ɗan yawa, akwai abin da zan yi da su. Yana zuwa sai ya ce min ai shi wallahi bai ma ga alert ba, kawai ya je gurin ne, da ya tafi gurin irin yana tunanin zai je kawai ya cire, tunda sometimes ana mishi haka, ko bai ga alert ba in ya je ya sa ATM zai cire kuɗi kuma ya kawo. Ya ce mishi to shikenan. Kawai yana zuwa dawo wanda zai yi, kawai ba Allah ne ya ce mishi duniya bai magani ba, account ɗin shi ma ko naira ba. To abin da ya dore min kai anan shi, idan kuɗin ne ya ce min yana bukata, tana iya yiwuwa maybe shine last card ina, zan iya cewa okay to doki kaza ka kawo min kaza. A'a, shi wannan bawan Allah kuɗin yake so gaba ɗaya, ni kuma bai yi tunanin ina da uzuri ko akwai abin da zan yi. To wannan abin gaskiya ya matuƙar ɗaure min kai, kuma shine abin da ya fi bani mamaki a rayuwa. Assalamu alaikum.